akwai wanda ya wani tafkeken gida da aka je kallon gidan wani bataye a gidan sai da aka gama ginin gidan kaf ya ce komai ba zai sa na Najeriya ba. An yi oda wasu gadaje daga Dubai, ranar da gadajen suka zo an haɗa su ya kwana ya rashin lafiya kafin washe gari ya mutu. Rannan na faɗi wata magana a wajen karatu, mutane suke gane ce wallahi duk wanda ya san ana bin sa bashi ya biya, duk wanda ya san ya sata ya mai da kuɗin, ko ba za su mai Dubai ya je wani aiki. Amma wallahi ƴaƴanmu na wannan zamanin ba sa biya wa iyayensu bashi. A gabana mutum ya ba kuɗi sama da miliyan 1000, aka zo da shaidu da takarda ana bin sa kuɗi miliyan 80, ƴaƴansa suka ce wallahi ba za a biya ba, sai dai a ɗau lauya a je kotu, in an yi nasara a biya bashin, in ba a yi nasara ba su ba su san da bashin ba. Kuma kafin a cika kwana 3 har an fara rabon motocinsa, kuma abokansa waɗanda suka zo jana'iza wani har yayi wa matarsa ta tsakiya ya mata test. Ita ta turo min test, ta ce kaga malam abokinsa ne ya ga min test, wai da Allah na gama ta kaba da Allah masa magana. Saboda haka kuna ta tara kuɗi, kun ba mutane cikin yunwa, an ba mutane cikin talauci, an ba mutane cikin wahala. Fulanin nan da muka yi ta ba da shawara a ilmantar da su, a yi musu riga, a yi musu burtali, a yi musu kaza, yanzu gashi nan sun hana mu zuwa Abuja sai a jirgi. Kun je jahilai ne to ga sun hana ku zuwa Abuja. Soja ma sai kaga an yi faki hu da janjajawa, sai an zo sai kaga ya tsaya ya hau jirgin ƙasa. Babban soja fa da escort da komai sai kaga an tsaye da shi a tashi jirgin ƙasa, ya hau jirgin ƙasa ya tafi Abuja. Fulani sun tara hanya. Muka ce ku ba su ilimi, suna tafiya a ƙasa kilomita 1000 suna kora shanu, sun saba da wahala, mu a birni muke. Kan mu bari wani ya zo ya amfani da su ba daidai ba. Almajiran nan da suke bara akan titi su ake ɗiba ake boko haram da su, mu kwashe su mu sa su a makaranta, mu yi musu tsarin ilimi, karatun su bai wuce firamare da sakandare ba, a ba su abinci. Wai yanzu da aka tashi ci da abinci sai aka ce a ci da ɗan firamare. Sai na je bakin firamare tare da almajirai da kwanukansu suna jira yan firamare su ci su koshi su ba su ragowar. Wannan fa da babansa da babarsa da gidansu an ba shi abinci wanda ake ganin zai zama matsala kuma ba a ba shi ba. Na ce to wai ina ya kamata a sa abincin nan ne, me shi ko mara shi? To aga wanda muke so mu kashe bara, muna so mu kashe